karanta masa din gare ne mun ne boss over sai mun je shago a inda ana yi ana abdul mako duka ai muna boss over wajen biyar fa yau sai mun je din sai mu dora kaga kai da ka splash yawa akwai zuwan da kai gurin cikin jama'a mun ke zan kai mun da kuma highlight zamu dauko wancan akwai ba Kai ku tashi daga wurin nan bana so ku shiga mun. Yayi? Ba kya gani na? Action. Camera rolling.